Menene bambancin rubutawa, gabatarwa, sanarwa? Yau zan yi bayani game da rukunin kalmomin aikatau da ke ƙarewa da wa da ake yawan samun saɓani ga masu rubutun Hausa. Kalmomi kamar rubutawa, gabatarwa, karantawa, sanarwa, jefawa, kamawa, gwadawa da dai sauransu. Kun ga duk waɗannan kalmomin suna ƙarewa ne da wa, abinda masana ke kira da faƙiya. Kamar a ce, tana rubutawa, yana rubutawa, tana kwafa. Raba wa da sauran kalmar zai iya sauya ma'ana, musamman yadda wasu ke amfani da wa mai zaman kanta da ake kira jakada a matsayin da faƙiya. Misali, likitoci na tserewa Turai. Kun ga tserewa a nan kalma ɗaya ce, amma idan za a ce likitoci na tserewa wahala, kun ga a nan wa kalma ce a jimlar ba gaɓar kalma ta da faƙiya ba. Ga wani misalin, gabatarwa gwamna buƙatunku. Kun ga a nan kalmar wa a rabe take, ta biyo bayan aiki. Amma idan za ka ce malam na gabatarwa a aji, a nan gabatarwa kalma ce kuma wa gaba ce ta kalmar. Kun ga yadda rashin bin ƙa'ida ke sauya ma'ana, kuma domin kaucewa kuskure ya kamata a fahimci matsayin kalmar wa ta jakada da kuma wa ta gaɓar kalma da masana ke kira da faƙiya. Mu haɗu a bidiyo na gaba.